Yarinya na ne aka yi ma fyaɗe shekara 9. To ni dai wata rana kafin azumi, wancan azumin da ta wuce ana isoran kwana 10 azumi ya shiga, sai muka yi fada da mai gidana, sai ya mun duka, sai ya kora ni gidanmu. Da ya kora ni gidanmu har aka shiga azumi, yaran su kuma suna gidansu. Shikenan 9 ga wata sai Allah ya ma mahaifina rasuwa. Da Allah ya ma mahaifina rasuwa shikenan sai ana ta zuwa dai gaisuwa. Dab da azumin ya fita sai aka ce wai ya kamata in koma ɗakin mijina saboda dalilin wannan rasuwa. Sai aka tattara ni sai na koma ban san abin da ke faruwa ba dai. To wannan Disamba din, farkon Disamba, an yi wani mutuwa a gidan. Ana gobe 7 din mutuwan, yarinya na ta kwanta tana bacci, ta dan hankada kafanta haka, kawai sai na ga wani rami a ciki wanda ban gane mishi ba. Sai na tashe ta, na tashi me yake faruwa, nayi da ita dai ta igayin min. Sai na janyo hankalinta, na lallaba ta a hankali, na ce mata fa ki faɗa min ko ma menene. An gaya min akwai mutanen da suke cire miki wando, su wane ne su? Sai take ce min, mama din Allah idan na faɗa miki kar ki faɗa ma babanmu, kar ki faɗa ma mama, kar ki faɗa ma baba. Sai na ce mata to faɗa min, duk ba za su ji ba. Sai ta ce idan kika faɗa za su zane ni, za su duke ni. Na ce a'a ba zan faɗa musu ba, gaya min. Shikenan hankali na ya tashi, na rasa yanda zan yi, din na ruɗe. Kawai sai na ɗaga waya, sai na kira yayana, ana ce mishi malam. Da na kira shi sai yake cewa to wannan maganan ba abin a yi shi a nan bane, in bari gobe zai zo gurin mahaifin yarinyan domin a sanar da shi. Da ya zo aka sanar da shi, ya ce za a je asibiti a yi test, a yi bincike. Sai ya ce ya amince. Aka je asibiti, da aka je asibiti aka yi bincike, sai mutanen asibiti suka ce to ba komai, tunda abin na gida ne sulhu ya kamata a yi. Za a kira waɗannan mutane a ja musu kunne, in 'yan bulalai ne ma a yi musu a razanar da su. Sai mahaifin yarinya sai ya ce zai je ya zo da yaran. Kafin ya zo da su kawai sai magana ta sanja, sai ya zo da wani. Suna zuwa sai suka ce mana su wai su ba su takardar result. Sai suka ce ba su da hurumin wannan, saboda sai dai hukuma kadai za su iya ba, amma su ba su da wani alamun shaidan hukuma za su ba su, ba zai yi ba. Amma yanzu me kike so a miki a ƙarshe? Ni a ƙarshe abin da nake so a min, ina so a taimaka min ne da baban yarinyan da shi, uwansu ɗaya ubansu ɗaya. Kun kai ma hukuma ne da abin ya faru? An kai ma hukuma. Wani bincike suka yi? An yi bincike, an tabbatar da komai. To amma daga nan an kwana 3 aka ba da belin su. Tabbatar da komai. An kira yaran sun faɗa a gurin hukuma lallai sun aikata, kuma sannan sun aikata fyaɗen ga yarinyar. An kai yarinya asibiti? An kai ta, an kuma yi mata gwaje-gwaje, duk ya tabbatar da sun aikata din. To sai aka bada belin yaran na kwana 3. Da aka bada belin yaran na kwana 3, daga nan aka ce za a rinka neman mu. Ana neman mu, daga baya sai aka zo aka yi wani zama na karke, sai aka ce to ya kamata dai a je a yi sulhu akan lamarin. Sai na ji haushi, raina ya ɓaci akan wannan sulhun fyaɗin da za a yi. Shikenan sai aka je dai aka yi sulhun, aka yi wani rubutu da ni ban gane mishi ba, aka sa ni in sa hannu a cikin takarda, na sa hannu. DPO dai ya ƙi sa hannu. Shi uban yaran ya san da wannan abun kuma bai ce? Shi ya ce ƙarya ne, sharri aka yi ma yarinyan shi bai yadda, bai amince ba. Ma an mutan to sai dai in wai wasu ne daban, gurin roƙe-roƙe na da nake zuwa yi, ba wai su ba. To yanzu a ƙarshe me kike so a yi, inda ga kikin zo gurin wannan ƙungiya? Ni ina so ne abu ma yarinya haƙƙinta, kuma ina neman a taimaka min, a kamun ɗauki na abinci da abin da za mu yi ni da yaran nan, saboda ba mu da shi, mahaifina kuma ya rasu. Yarinyar nan tana buƙatar taimako, da ni da yarana duka taimako muke buƙata. Da ya zo mana shine labarin wata baiwa Allah da ta zo ofis ɗin mu jiya, ta kawo korafi akan fyaɗe da aka yi ma yarta. To ta zo da wannan korafi ne akan cewa 'yan uwan mahaifin yarinya, wato 'yan uwan mijinta sun ma yarta fyaɗe mai shekara 9. To amma kuma a bayanin da ta zo da shi, ta zo da bayani gaskiya an yi nisa sosai a cikin aikin, domin har an je asibiti an yi test, kuma an je wurin 'yan sanda su ma sun yi irin kalan nasu bincike da sauransu. So ita abin yanzu da ya dame ta shine har yanzu ba a ɗauki mataki ba. Wannan abin kuma ya faru tun satin farko na Disamba, sannan a yanzu haka bata san matsayin da ake ba. Dalili kenan da ta kawo korafi akan cewa tana so mu bibiye wannan kes din, saboda tana so a mayarta adalci, a kwato mata 'yancinta da kuma haƙƙinta. Ta zo mun ɗauki statement ɗinta, wanda shine bayani na farko, kuma duk abubuwan da muke so mu tambaya mu sani
mun tambaye ta kuma ta gaya mana yanzu kawai aikin zamu shiga gadan-gadan tunda ta faɗi hukumomin da suka je zamu bibbi mu gani. Amma kafin nan tunda mun ji abu ne ya hada da Zaria su SAC Center da sauransu. SAC Center na karkashin Ministry of Human Service and Social Development. A jiya ba tun daga zuwanta ba tare da bata lokaci ba na kira social worker na sanar da shi halin da ake ciki kuma ta faɗi sunan staff din da ya handling din wannan case din a asibitin kuma ya ce yana da namban shi colleague din shi ne zai kira shi. To a yanzu dai haka an shiga aiki sai dai kuma abin da bincike ya bada. Kunnen Kanawa ƙara ɗaya ka sha labari. Tashar mu na Kunnen Kanawa ya zarta lamba 1 akan yabo zakaran gwajin dafi domin sun kware da tabbatar mana da sahihan labarai game da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa kai har da labaran ban al'ajabi domin ci gabar ƙasar mu da duk duniya baki ɗaya. Ai namu ba irin nasu bane. Tashar mu ta kawo da labaran kanzon kurege marasa tushe balle asali. Ku kasance da shirye-shiryen mu a shafukan sada zumuntan mu, a shafin mu na TikTok din mu da kuma tashar YouTube channel din mu mai suna Kunnen Kanawa. Ku danna mana subscribe, ku yi liking, comment, share a kullum a kowane lokaci. Tashar ne dai Kunnen Kanawa. Mun gode.